وفي سيرورة البشر فسبحان الذي أسرى. ركبت بوارق الذكرى ومن مسرى إلى مسرى صو خواطري شعرا فسبحان الذي أسرى. عرفت الله في السور وفي الآيات والعبر وفي سيرورة البشر فسبحان الذي أسرى. عرفت الله بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. يوم أسكال أفريقيا TV3 أدعوك يا فأدنى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركم دون لكشي بركم دسا كسادوا أشكال رايواتا. لما كيجيتم كم يوم malamai domin tattauna akan tarihin rayuwarsu da irin gwagwarmaya da suka yi a rayuwa. A yau a cikin nashirin ma cewa tattauna da babban malam wato Dr. ABDULKADIR Ismail daga tarayyar Najeriya. Dr. Masu sake maka maraba a cikin wannan shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, idan masu kallo suna bibiyan shirin cikin jerin gwanon abubuwan da muka tattauna akai, akwai maganar cewa malam kun gama secondary school an fara diploma, kai maganar cewa akwai dan allowance ake baku naira 9 na secondary school. So da secondary school ana baku allowance naira 9 wanda shi kuke dan siyan littafai da sauransu kuma ake gudanar da al'amuran rayuwa. So malam, bayan an kammala secondary school diploma aka fara malam ko kuma an shiga jami'a kai tsaye? Daga baya kai mana maganan shekaru da karancin shekaru wanda ya sa ku bata kusan shekara daya ku ci gaba da karatu. Wai abin ya kasance malam? Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan misali mun gama a wannan mun shekara daya sai mun shiga ba. Shekarar ta biyu baya sai muka shiga jami'ar Bayero. Lokacin mun shiga program din diploma. Lokacin diplomar shekara 3 ne. Shekara 3 ba kuma semester system ba. Ba tsarin semester misali jarraba sai ka shi kenan ko kai kare over ba kare over da sai receipt. Mun shiga zan ji shekaru wato Allah ya taimaka muka shiga kusan yawanci wanda dama mun tone tare daga aliya din mun san junanmu, sannan kuma sai muka haɗu da waɗansu sun girme mu, waɗansu kuma za mu iya cewa ko sa'an nan mu ne. Muka shiga misali ka san abubuwa malikiya zalla misali za ka ka dai jami'a sai muka tarar da wani abu da mu tunda za mu karanta Hausa, za mu karanta local arabiya, sannan kuma za mu karanta dirasatul islamiyya. Dirasatul islamiyya kamar misali farkon abin da za ka ga ya ce doke ka shine ka gamu da Dr. Ahmad. Masha Allah. Kawar Ibrahim DUK. Wato shi tun da mun murga akwai abubuwa da ka riga ka sani ka karanta halari waɗansu abubuwa musallamat ne haka suke. Kawai malam sai ya ballo ma karatu sabon abu. Wannan malamin ya yake wai ba da hujja ga dalili ga nusi sai daga wannan lokacin sai ga cewa aka fara canza mutum tunanin cewa lallai yana buƙatar karatu. Na biyu shine wannan Shehu Umar Abdullahi din da na faɗa din. To shi kuma gaba ɗaya aka san shi Dr. Ahmad lai ƙaramin lafiya za a ga cewa shi zai yi mana magana ne akan ga hujjoji ga hadisi ga waye musallamat din nan a gaske. Kaga wannan wani nahiya ne da mu a secondary ba mu saba da shi. Sai kuma ɗaya daga cikin malaman shine Shehu Umar Abdullahi din shi kuma saboda a wannan lokacin wato kamar za ka iya cewa ɗan gwagwarmaya ne. To shi kuma kawai abin da yake koya mana waɗannan abubuwan na gwagwarmaya, musamman lokacin ya tasirantu da yawa da Muammar al-Gaddafi saboda yanayin a kawo saura a kawo canji da ra'ayin gurguzu, kuma ɗan nehu ne gaba ɗaya. To saboda haka karatu kuma ya iya larabci irin na zamani. Saboda haka kuma wannan lokacin mu ji mutum yana irin larabci na zamani din nan. Shi ma da tsawon misali kaga karatun waje ne ga larabcin ga shi ma ɗan abu to sai zaman to kaga wani canji ne ka samu. In ka zo kuma misali bangaren larabci local arabiya din su malaman za ga cewa ko professor Awwal
misali shi ma professor ne daga baya misali lokacin mu ba professor bane kuma shi ma ya karatun Arabiyar mai zurfi dan har ya je kasar waje kasar Turai na jin ko Cambridge ko Oxford ya karatu ya masters ɗinsa abin ya zo yi degree ɗinsa ya zama professor to shi ma in ya zo yi ne maka adab saboda wannan al'adabul hadith din ake dawa mun saba su umrul qais din mu su waye to wannan al'adabul hadith ne su madrasatu Apollo su waye wannan abubuwa ne za ga kasa gane waƙar ana to dirasal masrahiyya da waɗannan abubuwa to shi ma sai ya ƙara canza mana yanzu ma a nan ɓangaren misali Hausa da kuma nahau shi kuma nahau misali malam Na'ibi Ali Suwaid Allah ji kansa da rahama shi kaga misali dama baya taɓa alfiyar kaga mai mar jiki da waye ya lakanci abu to shi ma in yana yi din zai ga zubowa yake kuma ai ta zubo maka din nan kuma ana tunanin wai za a tambaye ka kai kuma ba wai irin karatu bane da za a ce wakala kaza ya ce kaza din wannan karatu ne nayi na tafi ka je ka duba maraji irin na dake sai zamanto sai suka baza mu a bangaren Hausa ma su malam dan gambo abin nan su abin nan professor Ritti su professor dan gambo da su ne sai ga cewa kawai an saka cewa ka tashi sai kai karatu to sai muka tashi kuma muka yi karatu to amma ɗaya daga cikin abubuwan da ba na manta misali a jami'ar Bayero kan cewa akwai harakat wato a lokacin harkoki tunda mun shiga ne a lokacin kaga a lokacin akwai haraka ta sunna misali a ƙarƙashin izala akwai haraka ta zazzaki misali a ƙarƙashin student muslim brothers a lokacin kafin ya zamanto ya bayyana cewa shi an ci ne misali to da kuma MSS ita ma tana nan misali a wannan lokacin to sannan akwai kuma comrades comrades su kuma waɗanda suke bin misali Karl Marx kamar ba su yarda da addinin ba da waɗansu abubuwa da wannan rikicin za ka rikitar a jami'a sai ga cewa waɗannan su ana rigima wani lokaci da doke-doke da zubar da jini da waɗannan abubuwan duk ana yi wannan lokacin to kaga a wannan shekarun sai ga cewa kamar ana wato muktatu shi ma an canza ka ne a tunanin da rayuwar da ka sani a cikin gari da waɗansu a shi ba rayuwar daban haka rayuwa take wannan sai ya sa mutum kaga sai ya nutsu sai ya ga cewa kuma ina zai nufa misali mutum bai bi waɗannan hayaniyar da yawa ba amma hakikar a Islamic studies za a ga cewa malaman nan sun yi wa mutum tasiri Allah Abubakar Jibril limamin masallacin BUK yana kaunata sosai saboda haka wannan sai ya zamanto alakar mu ta yi karfi da shi Ahmad yana yin karatu sai a lokacin za a ga cewa ba kowa ne yake iya saboda kwarjininsa sai ga cewa ba kowa ne yake iya ya tunkare shi to amma dai za a ga muna son karatunsa ba mu fashin karatunsa kuma za ga cewa ya yi tasiri a kanmu saboda kafin minti 3, 4 ko 5 malamin ya gama lecture ya fita yana tsaye yana jira wajen class ya jira wajen class wannan hutu sannan shi kuma shi to kaga wannan sai koya maka cewa shi wannan kaga misali abin da yake yi yana ɗabbaka waɗannan abubuwa aikace da waɗannan abubuwa to wannan diploma kenan muka shiga kuma muka yi a lokacin zan iya cewa lokacin da muka shiga diploma saboda sha'awar larabci da waɗansu abubuwan kusan dukkan littafin kissa in dai na Najib Mahfuz ne na karanta shi ba zan iya tuna su yanzu amma dukkan na karance su in dai yana sha hudun Bayero University na karanta sai kuma Ihsan Abdul Quddus Salih Abdul Quddus shi kuma wannan gaskiya ya kusa ya yi min tasiri wato salbi mara kyau saboda mutum ne wato yana amfani da nahiyar kamar ka iya cewa ilmin nafs da waɗansu abubuwan labaran da yake kawowa sai ga suna maka tasiri ashe sai daga baya nake karanta ashe a Masar ai ba ma a yadda littafin sai shiga gidaje ban sani ba to mun kuma gashi nan da yawa an zuba shi ta karance shi ne ta karance shi ashe yakan dan sa guba a cikin wannan Allah subhanahu wata'ala dai da ludufinsa kuma wataƙila da addar iyaye wanda muke cewa sai ya zama tusi Allah subhanahu wata'ala ya kare ɗaya daga cikin tajriba wato abin da ya sa wani lokacin muke faɗar wannan dan ya zama to mutane da suke tunanin wai yara na shan wahalar karatu ba gaskiya ba daga kamar in zan fito in zo BUK outside a kar muke zuwa muna hira kamar wasa za mu zo a tashi ko mu ƙara yanka a gadon kai lokacin ai babu mutane sosai daji ne kawai mutum ya ƙara yanka mu ƙara yanka muna hira mu ƙara shiga mu tafi amma yin misali da a ce yaro misali daga BUK tsohuwar BUK outside misali
ka ce mara ya je legal ma misali kaga gadan kai kenan wanda tafiya ce wanda mu muna ban ma san mun yi ta ba za mu sani yaron ca zai maka ba zai ranka zuwa amma mu daga can an mu zo ko mahaifina bai san na shiga ba kawai ya san dai ina makaranta har muka gama to wani abu misali da zai yi a lokacin da nake wannan bayar in zai iya ce to yaya nake iya misali yanayin yadda ya aiki na abubuwa da nake cewa ban dina ba. Bal haka so shi haka shiga jami'a? Har na shiga jami'a na zuwa. Zan je yi wannan aikin jinin ni caba da jinin ni wanke jikina sannan kuma in tsallako nan na daidai inda ake bada hannu daidai in ka fito daga kofar mazuga. In zo nan sai in ɗauka. Akwai wani ɗaya daga cikin wato sirikinmu ne da akwai aboki na mara masu yana auren yarsa. To shi kuma a fage yake. Ala Abdulmumin ya haife mu. Misali zai taho da babur ɗansa daga fage sai wani lokaci sai ya gani sai ya ɗauke ni. Karsa. Ya karasa da ni. Ko bai karasa akwai hais. Kawai da ke zuwa kawai in ta je sai in sauka sai in tafi shiga makaranta. Adi ba na ganin cewa ni misali da girman kai mahaifina zai iya zan iya zuwa in tambaye shi kuɗi ban taɓa tambayar sa ba har na gama wannan misali wannan jami'a yana da kuma cikin abubuwan da mutum zai ji daɗi kuma yi karatun kuma ya haɗu da abokan arziki waɗanda suna nan da yawa waɗansu a can muka haɗu da su misali waɗanda za su na bayan mahaliya suka tarar da mu wahayi muna tare waɗansu yan kasuwa ne misali da su misali wannan sun zama yan kasuwa da ya yi karatun sa lauya ne ko kan kasuwa ne waɗansu kuma suna nan ma'aikata ne tare da su waɗansu kuma suna nan misali lecturori ne wayan su Amr Jibril misali waɗansu kuma suna aikin gwamnati suna aiki irin Tijjani Abdullahi misali da waɗannan duk gaba ɗaya muna nan tare da su kuma sun san na zuwa Abbato Allah sarki ba na jin komai a lokacin cewa wai abun kunya ne ya zama to abin nan wannan labarin na kan gaya ƴaƴana na yi kaza saboda alal akalli su fahimci cewa rayuwa duk yadda ta zo mutum ya kamata ya karbe ta amma kar ya yarda da kaskanci dan yarda da kaskanci yanzu ina roko mu je mu roki Allah taimaka mana da waɗannan abubuwa sai mutum ya zamanto ya san mutuncin kansa. Na'am, mana daga cikin abubuwan lokaci za ka cewa idan mutum gama secondary school akwai dan musamman wancan lokaci da yake ba yalwan malamai haka da sauransu akan je makarantun islamiyya ana koyar da karatu. Malam ba ku bi wannan marhalan ba na ni ban yi ba. Ban yi wannan misali karantarwa ba saboda ba lokacin. Idan na zuwa sana'a kawai sai daga makaranta wajen sana'a sai wajen training. Makaranta wajen sana'a wajen training. Wannan shine dalilin da ya sa a wannan lokacin ya zamanto ban samu dama na yi ba. Amma misali mutum yana shekara 16, 17 ya shiga jami'a mutum ya shekara 3. Za ka ce a shekara 19, 20 ɗin nan. A kuma wannan karancin shekarun muna gamawa da yake a lokacin hannu a hannu muke ba mu da yawa kawai sai aka tura mu kuma teaching. Wani ikon Allah dukkan mu sai aka tura mu bodoji wani wato ƙarshen Kano. Misali ni sai aka tura ni Babura. Kaga daga Babura zuwa boda na babban mutum kaga na Nijar kusa ne wani aka tura shi Birniwa misali daga cikin abokan namu misali wanda haka dai an tura mu nisa kuma dukkan mu kusan zamu ce abokai ne yan cikin gari. Subhanallah. Amma duk da haka wannan bai cutar da mu. Ɗaya daga cikin abubuwa da ina jin ya kamata mu faɗa wanda misali a lokacin da muke diploma akwai malamar mu malama Aisha Rufai. English take koya mana saboda muna yin English. Da ni da Amr Jibril Tijjani Abdulaziz Bakirwa to sai ta ga mu ƙanana ne. Ta ce me zai sa kawai mu tafi layin teaching. Muka gama wannan diploma din teaching namu. Sai ce mana sai mun canza course. To mu zo sai mun canza sai mun yi English. Ba na manta a 1988 89 sai ta ce mana sai mun yi private WAEC A-level da lokacin ina jin kamar wannan shekarar ma aka daina A-level WAEC a lokacin kamar misali mu bari faɗa da wanda suka karanta larabci wanda ka zo ka ce wa mutum yau kwatsam wanda kawai yana ɗan karanta larabci yana ɗan ji ana yi bai fahimci abubuwan ba sosai ka zo ka ce mar zai ɗau jarrabawa ta wato ta almahadul ali wanda ake yin balaga a yi sarfu a yi nahawu a yi waye wata tilasta mana dole wallahi ta ce mana sai mun
idan muka zo ta yi test a aji sai ta kira mu, ku zo yaran nan, ku zo, sai ta kira mu, sai mu zo da ni da Amur Jibril Maskwani da shi da Jan Abdulaziz mu zo mu yanzu haka ya kamata ta yi mana faɗa. To ta ce sai mun yi rijista, muka ce lokaci a kuɗi, ta ce sai mun yi, muka je muka yi rijista ka biya kuɗin waye. Sai ta haɗa mu da waɗansu malamai. Akwai wadda ɗaya kofa ce na NYC ta zo daga Suka, ba musulma ba ce, da zai si ne suka ta haɗa mu da ita, ta ce ta koya mana adab na turanci ba, adab na turanci wanda ba za ya taɓa yi ba. Ta zo mu yi jarrabawar kuma a wannan shekarar. Saboda haka akwai wani Munir wanda yana lecturing a lokacin a legal, shi ma ta haɗa mu da shi. To kuma Allah ya taimaka sai mu kuma muka bazama. Duk wanda muka san ya iya sai mu je mu neme shi. Mun samu mata ta kura ma a lokacin. To dakta, kafin mu je da kuka yi da malaman turanci da koyon turanci, za mu je wata lokaci mun dawo mu ɗora insha Allah ta'ala. Masu kallon mu kada ku yi sada akwatin lokacin ku, za mu je wata lokaci mu dawo, ku kasance lafiya. في الآيات والعبر